To, kowanne yana da rana, kowanne yana da rashin ranarsa. Kaga 1999 lokacin da muka zo a PDP aka yi zaɓe, sanda aka zaɓe ni gwamna ko ɗan takarar lokacin na PDP na gwamna, mun yi amfani da wannan ƙato bayan ƙato da ake faɗa. Duk wani mai katin jam'iyya ya je ya yi zaɓe. Amma mu da kanmu daga baya muka ga akwai matsaloli, aka tafi aka gyara aka koma delegates. Yanzu harkar delegates kusan duka jam'iyyu shi suke amfani da shi, to shi kuma shi ma sai rauninsa suka iya fito yayi yawa. Kana ganin yanzu in ba kai mai kuɗi ba ne, delegate ya zama wani kamar ba mutum ba, sai ka je da shi naka ne yau, amma da ka matsa inda ya ga dala yanzu nan sai ka ga ya maka bye bye. To wannan shi ya sa mafiya yawa mutane haddani a ciki muke ganin in aka je aka ce jama'a su jefa ƙuri'a wanda suke da 'yan jam'iyya, abin zai fi dacewa kuma za a fi rashin kashe kuɗi, kuma zai fi nuna yadda jama'a suka karɓi mutum. Da yawa siyasa kashi biyu ce mu a gurinmu. Akwai wanda suke siyasar sama. In kana siyasar sama, ma'ana ka riƙe sama, kuma saman nan su ne suke da delegates kuma su ne delegates. Wannan mutane dabararsu shine suka samu tikiti, to shi kenan ita jam'iyya sai ta kawo musu mutane. Su dai dama aikin su samu tikiti. Akwai kuma tsari irin namu wanda yake na ƙasa, wanda muke aiki ta'ammali da al'umma, matasa, maza da mata, 'yan kishin ƙasa da sauran al'umma, wanda muke gini daga ƙasa. Daga fandisho muke sama yau shekara kimanin wajen 30 kenan. Wannan ya sa ƙasa ta ginu sosai. Saboda haka in zaɓi ka bani, nima ina goyon bayan kowa wanda yake ɗan mai ƙuri'a ya je jefa. Kuma wannan ita ce dimokuraɗiyya, ba kowa dama. Amma su suka zaɓa abinsu da kansu, suka san su ne suke sansa suka zaɓa. Ina tabbatar maka da cewa dan mutum ya zo da kuɗi ma ba su saurare shi ba. Dan mutum ya zo da wani ta'adda ko waɗansu abubuwa ba za a ba su tsoro ba. Dan an samu azzaluman masu ɗamara da sauransu, wa'annan ba yadda za su yi da su. To shi sa mu muke son ko muke goyon bayan a je a yi abin da yake jama'a za su je su zaɓi abin da suke so tun farko, na yadda yake zaɓe na biyu babu wani ɓata lokaci, jama'a za su fita. To, shi maganar karɓa mafiya yawa magana ce ta jam'iyya. Ita jam'iyya ita ce take saiti na ya za a yi ta ci zaɓe. Sai su zo ta zauna da jama'a, domin duk abu a siyasa in ana so ta yi nasara dama maslaha ne. A zauna a ce wake to ku yi, in kun gama mu yi, ko kuma dai ga wani tsari wanda muke ganin za a. Idan aka yarda shi kenan a je a tsaye da ɗan takara a inda ake so. Jama'a dama shugabanni duka sun yarda, sai a tafi a je a yi zaɓe. Kamar inda muka gani gwamnoni daga kudu sun haɗu da na jam'iyyar PDP da APC da Abgama cewar a kai shugabanci a can. Kuma muka ga gwamnonin nan na arewa su ma sun ce a kawo nan. To duka abu ne wanda yake ya shafi ko a ce rashin iyawa, ko kuma a ce son zuciya da son kai. Duka wannan abubuwa aiki ne na jam'iyya ta strategizing, ta yi tsare-tsarenta yadda yake za ta kai ga nasara. Amma dai alhamdulillahi ga shi nan dai abubuwan suna tafiya, kuma dukkanin muna nazari mu ga yaya abin zai kasance. Musamman mu a PDP ga shi an kawo shugaba. Yawanci kuma na kai shugaba kamar shirye-shirye ne na a kai shugaban ƙasa, nan kawo chairman guri ɗaya kuma a kai musu shugaban ƙasa. Amma dai ga tsarin an ce duka kowa na ɓangare zai iya ba da wannan shugaban ƙasa. Duka wannan abubuwa ne wanda yake ya kamata a ce tun farko an tsara su, sannan ke za a yi abubuwa ba tare da wata rigima ko damuwa ba. Ina goyon bayan karɓa bisa ga tsari, kuma abin da ba na goyon baya ai shine kamar wannan na jihohi ko in ce kudu, gwamnoni na jam'iyyu daban-daban su haɗu
su ce ga yadda za a yi ko na arewa. Abin da ya kamata shine kowace jam'iyya, manyansu da ƙananansu, kowace ta fitar da inda take ganin ita za ta samu nasara. Wannan shine ra'ayina. To, gaskiya a lokacin da muka je zaɓe, ina jin a watan 4 na wannan shekara a Kaduna, an zo da tsari an raba mukamai a jihohinmu guda 7 wanda suke arewa maso yamma. Amma abin mamaki, abokaina daga jihohi sai ya kasance kamar da sun samu haɗin kai na kowa ya ɗauki nasa a jiharsa, amma ni nawa a raba a ba waɗanda suke ba ma tare da su. Kuma dalilin rashin taruwa zama da su ɗinnan, kowa ya san dalili, magana ce ta lokacin da aka yi zaɓe ta na 2019 ba su zaɓi jam'iyyar PDP da muke ciki ba. Kuma da yawa mutane an tambaye su shaida sai su ce to gashi nan 'ya'yansu da abokansu duka suna cikin wannan gwamnati ta jam'iyyar APC a jihar Kano. Wannan ya sa mu daga ɓangarenmu na Kwankwasiyya sai muke ganin ko da shugabanni sun yi abu, in ba a hukunta su ba saboda laifin da suka yi saboda kowane dalili, to bai kamata a zo da mukamin ita jam'iyyar a ce za a raba a basu ba. Wannan shine ra'ayinmu. To, wannan an yi ta tafiya an kai har matsayin da muka samu rashin jin daɗi. Mai ta jam'iyya in kana ciki kamata kowa a bashi girmansa da darajarsa. Wannan shi sa a wannan lokaci abubuwan ba mu ji daɗinsa ba. Da yawa daga cikin tarurruka da aka kirawo muka ga ya kamata mu ɗan ba su iska tukuna. To, suna gani wani abu ne daban da ni kuma ga na gaya maka abin da yake ya faru. Abin da mu tunaninmu yake tafiya shine muna nan a cikin jam'iyyar PDP. In dai mutane za su yi hankali, za kuma a zauna a yi tunani a ce yaya za a yi a ci zaɓe. Ka gani nan a cikin shekara 30 na yi zaɓe sau 16 nawa kaina, da firamare da sakandare. A cikin 16 na ci 13, na faɗi 3. To kaga ma'ana dai ina da sanin yadda ake cin zaɓe ko ake faɗuwa. Duk sanda ka ji ka zauna a gurin 'yan siyasa manya suna magana ta wane ne abokina zan sa ya zo ya ci zaɓe. Kaga wannan ba siyasa ba ce. Wane ne wanda nake so don a sa shi ya ci zaɓe. Wannan ba siyasa ba ce. Ran da za a koma siyasa shine ran da za a ce wane ne za mu sa mu ci zaɓe. To wannan shi ta ce magana ta siyasa. Kuma duk jam'iyyun nan in ba sun ɗauki wannan layin ba, to ko shakka babu za a iya samun matsaloli a cikin wannan tsarin. To, ni ma na ji wannan, amma dai duk magana ita ce tsari ne wannan na mutane wanda ba sa son su faɗi gaskiya. Kaga ran da na je ranar Asabar ce, ba ma ranar aiki ba ce. Ni ne saboda maganganun da na ji na ce na nemi izinin cewar in je in yi magana da su. Kuma na zaɓi lokaci a weekend wanda su za su kira ka ba su kira ka ranar Asabar ba. Sannan kuma mun ɗauki lokaci da yamma. Tunanin wannan lokaci ya yi mini daidai. Amma abin mamaki, tun muna gurin a zaune ake ta rubuta cewar gashi can an kama ni. Kuma Allah da ikonsa lokacin da na je duk maganganun da su muka yi da su na dawo gida da sassafe na tafi jihar Ogun domin waɗansu tarurruka da muka yi a can.
To kasan abubuwan duka suna da alaƙa da rashin haƙuri, suna da alaƙa da san zuciya. Saboda haka ni ban yi mamaki ba, a saɓanin haka ma ni ya daɗa tabbatar da cewar abin da ni nake zato. Saboda duk wanda yake ba zai iya riƙe wanda yi masa alheri shekara da shekaru, wanda shi ma da kansa muna ji muna gani, muna nan da shi kuma kowa yana da shi a kasata irin abubuwan da ya an faɗa ya an masa kaza an masa kaza an masa kaza. Amma shi ran da ya samu dama rana ɗaya tak ba zai iya riƙe Kwankwaso ko riƙe 'yan Kwankwasiya ba. To saboda haka ya za a samu zaman lafiya. Ai dama na sani kawai magana ce ta lokaci, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙarya fure take ba ta magana ce kawai ta lokaci. To ni ma na ji labari, amma abin da na ji kawai sai na gode wa Allah. In dai daga shekara ta 2003 zuwa wannan lokaci da kai magana ya yabe ni, kaga da kamar bai gane ba ne, sai yanzu Allah ya nusar da shi. Na ji wannan magana na abubuwan da ya faɗa masu kyau, wanda kuma duk mai hankali wanda aka faɗa masa wannan maganganu zai ji daɗi. Kuma wato a matsayinsa ma a ce ya saki jiki ya faɗi wannan magana har an sa duniya ta ji, to ina san magana ta kama jikinsa da gaske yake yi. Kuma harka ce ta siyasa, in Allah ya yi za mu yi tafiya da shi sai mu yi tafiya da shi. In kuma Allah ya yi tafiyarsa daban tawa daban, ba sai a gode wa Allah. Tun da gashi a cikin wannan shekaru masu yawa an samu ci gaba, musamman a irin tunaninsa na a zo a faɗi magana a faɗi gaskiya. To gaskiya yau in yau ya yi ina ta aikace ban sani ba. Ya faɗa a BBC ko a an buga dai a wasu daga cikin shafukan jaridun Najeriya. To ai ka wannan inda tun farko ma haka yake yana yin abubuwa. Ai ni ban, duk mutumin da yake shekarar 4 da na yi a nan shine mataimakina, duk wanda ya sani, duk wanda muka yi aiki da shi ba wanda zai zo ya ce ya faɗi zancen Ganduje ya faɗi laifinsa ma na saurare shi. Kana su dukkaninsu ma sun sani, kwamishinoni da sauran manya da ma'aikata da mutan gari. Saboda kowa ina da laifinsa. In ka ce mutum laifi a cikin ina da ɗaya yana da kuma rashin laifi 9, to in ka ce za ka kalle shi ta wannan laifin guda ɗaya, aka ga akwai matsala. Saboda haka mun zauna da mutane lafiya har da shi. Haka muka bar gwamnati, haka muka tafi defense da shi, haka muka yi tsari ya tafi can Chadi, haka kuma yana can na ce ka zo ka yi resigning a gida, ka zo mu yi aiki da kai. Na ɗauki form na deputy gwamna na bashi ciki, aka gama na ce kai ne babba ungo ga baki ɗaya, ba tare da naira ɗaya ba. Saboda mu a tsarinmu na Kwankwasiya ba wanda yake cewa ya kawo ko sisin kwabo.